Yau na zo in muku sabuwar bayanin cin gindi ne. So yara ku ba mu wuri. Ina son yi bayanin cin gindi na kunya. Amma kafin na yi breaking down in shiga cikin topic din ina so ku yi kokari ku yi subscribe. Ya kuke ya kwana biyu kun ji ni shiru ko? Yawwa, ina son yi bayani akan cin gindi da abin da ya shafi kunya. Kunya yana da kyau. Yana da kyau mace ta zama tana da kunya, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kunshi zama mace. Amma in ya zo wajen aure, to what extent ne kunya yake taimako? Kunya zai taimake ki in ya zo ta wajen illas ɗinki, das ‘yan uwan mijinki, maman mijinki, baban mijinki, da dai mutane makamancin haka waɗanda suke rayuwar mijinki. Amma in ya zo tsakanin ke da mijinki, in kin ce akan cewa za ki ji kunya, baby, za a miki snatching a waje. Sabida mijinki ne. Na farko, in ya zo ya ce akan cewa yana so ya ciki, ba wani maganin kina jin kunya a ciki. Kin gane ko? Sannan kuma, jimo kina nuna akan cewa baki iya ba din nan, don sabida ba kya so ki bashi impression cewa ke yar iska ce, jimo za ki samu problem. So abin din shine, in miji ya zo ya same ki, ya fita ya dawo daga aiki ko kuma kin shigo cikin gidan shi a matsayin ki na amarya, kina wani dan jin nauyi, it is understood kowace mace tana da wannan jin nauyin miji. Amma kar ya zama shine rayuwanki, ke baki da wani harka sai jin nauyin mijinki a koda yaushe. Ki zo mu ci abinci tare, kina jin nauyin shi, ki zo in ci kina jin nauyin shi. In ya dawo, kina son gindi amma kina jin kunya, baki san taya zaki ki gaya mishi akan cewa kina son gindi ba saboda kina jin kunya. First and foremost, akwai action din da zaki iya ki ya dago akan cewa kina so a dara miki bura. First of all, ya zama bayan ya ci abinci ya koshi, an zo za a kwanta, kuma kina ga kaman ya gaji, baya so ya ciki, kuma ke gashi na kina jin kunya, baki san taya zaki ki gaya mishi ba. Sai ki ɗan kashe muryanki nan, sweetheart. Another thing da nake son gaya muku. Kun ga ba? Kira miji baban Abba. Ko kuma ki kira mijinki kai tsaye da sunan shi is not sexy at all. Na ɗan yi research akan yawancin abin da yake faruwa. Mazan da ake kiransu baban wane din nan. Miji yana iya manta da ke. In kin saba kiran shi baban wane, ki ɗan bashi pet name. Ba dole bane sai kin kira shi Abba, shi ba ubanki bane. So ba wani dalilin da zai sa ki kira miji Abba ko kuma baba. A'a, shi baban yaranki ne, kuma kai ki kira shi da sunan ɗanki. Ki dan bashi sweetheart, honey, darling, sugar, biskiti, cingomdi, eklesi. Ki dan bashi nickname. Maza suna so a rika kiransu da suna masu daɗi. So in kin tashi sai ki ce da murinki sweetheart. Ya kake? Kada daga aiki sai ki ɗan yi mai haka irin ya dinna shi kuma ki ji ya ce miki menene baby na, sai ki ce mishi sweetheart, ba wani abu ne, kai da ina so a ɗan ɗara min bura ne, ina so ka ɗan ci ni ne, amma na ga kamar ka gaji, so sai a bari kawai. Namiji in ya ji kamar ka gaji, namiji baya gajiya. Musamman in kenan kika yi making offer, kika ce akan cewa kina so ya baki. Ki je ki saka ɗan ƙaramin matsatsen riganki, ki zo ki sai a gaban shi, ki ɗan taka mai rawa, ko kuma ki ɗan yi mai ɗan wasu wasa. In ma yana zaune akan kujerar ki ce yau za ki mishi rawa. Ki zo ki sai a gaban shi, ki ware kafafuwanki haka. In kin ware kafafuwanki kina saye a gaban shi, sai ki sa shi ki rike hannuwan shi haka, ki sa shi ya rike miki kan duwawunki. In ya rike kan duwawunki sai yana miki wasa da kafafuwanki, yana shafawa daga kasa zuwa sama. Ke kuma sai ki kokari ki je ki kissing din shi a baki, kina kissing din shi a baki, ki kissing din shi. Ba an ce a baki ne kawai ake kissing namiji ba. Ki kissing din shi bayan kunnen shi, ki kissing din shi har nan, ki kissing, ki wasa da kan nipple din shi. Akwai mazan da suna son mace ta taba musu kan nipples din su. It's a very sensitive area, kuma yana musu daɗi in mace ta taba musu kan shi. So ki kokari a koda yaushe ki wasa da kan nipple din shi, kina ta taba irin haka din nan. Ban ce na ba fa, kan nipple din shi ki ta yin haka akan nipple din shi. Kina cikin yi, in buran shi ya miki ki gangara
zuwa kasa. In kika je zuwa kasa sai ki tura hannunki. Ki rike shi kamar da na koya miki. Kun ga haka? Kin ga harcen kin nan ba? In ya je kan buran miji. Ba wai ko zai saya a wuri ɗaya bane. An dan ki tabbata inda harcen nan yake fita. Wa'annan haƙwaranki ba zai taɓa kan buran shi ba. Haƙwari ya taɓa duka shoɗin ya ɓace. So ki yi kokari in kina shan buran shi na a hankali ki ta ɗaukawa. In kuma shi ma yana da waye zai rike kanki. Amma ba wai za ka yi gauji ɗinta ka tura kamar da kuke gani a bulufin ba ne. Bulufin daban ne. Sai ka kashe matarka ka tura mata so ba wai ko za ka rika tura mata kamar kana yaki ba ne. A hankali za ka rike kanta ne ka just kai coordinating ɗin shi. Ki tabbata mijinki ya kawo kina sokin ɗin shi kina bashi blowjob yana sannan namiji yana jin daɗi in mace ta tana bashi blowjob yana zane haka idanun shi zai dawo sai ki ta bashi blowjob in kina bashi blowjob ɗin nan in ya kawo sai ki ruwan ORT ya ciyu daga nan kuma kin gani sai ki zauna akan in yana zaune akan kujera ne kamar haka za ki iya ki sa shi dan mike daga jikin kan kujeran din ya dawo kan wannan gefen wannan na kujeran din so that buran shi zai mike straight ke kuma sai ki crossing kafanki akan kujeran din yana tura miki bura yana shiga ke kuma kina bashi durin nan yadda ya kamata kina kashin nan ba wa ko zaki positioning kanki kina sama kina kasa bane kawai dole ki ta yin haka ki ta tafiya yana shigan ciki yana komawa da baya ba wai zaki haka bane akwai bambancin yin haka akan namiji sannan akwai bambancin yin haka so namiji ya fi jin daɗi in kina kaman kin gane dan turawa kina ɗagawa ya fi jin daɗin haka so in kina mishi hakan nan in dai har already dama ya riga da ya release na farko so zaki kara sa shi ya kara release na biyu ne so abinda zaki yi this time around zaki hau kan shi zai dan jima sosai so kai kuma kana iya juye ta ka sa ta ita ta dawo ita ne take kan kujeran din ka ɗaga kafafuwanta ka tura ta saman kan kujeran din kai kuma ka saya a mike in ka saya kanta yana kallon ta kasan kujeran din kafafuwanta yana sama in ka shiga cikin durin nan zaka ga ya ɗau seti sosai malam kuma setin yana shiga har cikin sakiya har inda za ta ji sha'awa kuma ya kamu kaf ya shiga cikin durin ka ji ya wani kat sai ka fara zuba mata wuta bakin ce ba ka ji ba bakin ce yau bura kike so ba to ga bura cinye har ku kawo sai ku je ku yi wanka tare ki rika barin mijinki yana wanka shi kadai sai dai in wankan janaba zai yi ki kokari ki rika zuwa toilet kuna dan yin wanka daga safe a cikin toilet din ma yana iya kara tayar mai da hankali shi ya kara ya ji yana so ya kara ya ci so saboda haka sai ki kokari a koda yaushe ki bashi durin nan yadda ya kamata ya ci ki yadda zai gamsar da ke kai ma ba wa kodin tana jin kunya kasan tana so sai ka hana ta ba in ma bata iya ta bude baki ta gaya maka ba kai sai kai kokari daga body language daga irin ana wani dinnan wanda mata suke yi daga nan zaka gane akan cewa ga abin da take sha'awar yi and then kuma zan da baku da karfi sosai ba za ku iya ku kawo so ɗaya so biyu akan mace ba kuma gashi nan matan ku ba ta samun cikakken jin daɗi wajen jima'i sai a yi kokari a sayi zumbur za ka ci ba gajiya sai ka ce sorry wallahi in ka sayi zumbur za ka ci duri ka ce akan cewa a'a na gaji da cin gindin nan so ku yi kokari ku sayi zumbur din nan kuma matan akwai zumbur na mata ku yi kokari ku sayi zumbur na mata in kika sha zumbur na mata in kika ji yadda yake ɗaukan seti hajiya ba za ki so ki sha komai ba kuma a rayuwanki gashi na yana da daɗi wajen test gashi nan kuma yana da bala'in ba da sha'awa in namiji ya ci kika sha maganin mata na wallahi in mijinki ya ciki wa billahi lazi sai kin kara dawa kin saya ba wai cikan baki irin na 'yan kasuwa bane kun san kafin dai ni in zama 'yar kasuwa dai ina nan muna tare ni da ku ina gaya muku gaskiya ku sai humura kuma gashi nan sallah ya kusa kun gani mun fara gayin sallah ku sai humura saboda ƙanshi mace ba ƙanshi akwai matsala mace
yaushe kina ƙanshi, kina niƙima. Kai ma namijin din ya zama ko da yaushe kafin ka tunkari mace ko ka zo kusa da mace kana ƙanshi. Ƙanshi ni'ima ne. Shi yasa nace ku sayi humura. Kun ga mun rage farashi, mun yi slicing farashin shi an cire 20% off price din da ake sayarwa. Zumbur 20,000 ne. An cire shi yanzu ya zama 15,000 saboda sallah. And then haka ma wannan humura shi ma an rage mishi kuɗi. Duka products ɗin nan za ku same su akan 09077871837. Mata kunya yana da kyau. Yana da kyau ki zama kina da kunya. Saboda abin da aka san mace da shi ne. But at the same time, in ya zo wajen mathematics, kwanciya kenan da mijinki. Ba wani maganan kunya a ciki. Sai ki yi kokari ki bashi gindi a lokacin da ya kamata, a yadda ya kamata, a ko da yaushe. Na bar ku lafiya. Take care. Bye bye.